danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun dora. Labari da ɗumi sa daga ƙasar jamhuriyar Nijar. Dakarun sojojin ƙasar Nijar sun hallaka 'yan ta'adda masu yawa, wanda a yanzu haka mai sauraro wannan gagarumar nasarar da dakarun sojojin ƙasar Nijar suka samu ya zamto sai dai mu ce alhamdulillah. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu kawo muku cikakkun rahotannin a dangane da lamarin abubuwan da suke faruwa daga ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku labaran kai tsaye ne. Amma mai sauraro kafin mu kawo muku cikakkun labaran muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun dora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Tofa, labari da dumin sa daga ƙasar jamhuriyar Nijar. Dakarun sojojin ƙasar Nijar sun hallaka 'yan ta'adda masu tarin yawa waɗanda suka kai hari, kamar yadda a yanzu haka biyo bayan nasarar da dakarun sojojin ƙasar Nijar suka samu, mutanen ƙasar Nijar sun fara farin ciki da haka. Inda a yanzu haka mai sauraro za mu saka muku cikakken rahoton ka saurara ka ji tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda lamarin ya wakana. yan Nijar can ma kan batun da ya shafi tsaron, inda matsalar ta tsaro ke ƙararin cabewa, inda kusan kullum ake jin rahotannin hare-hare da mutuwar dakarun ƙasar da farar hula, inda kuwa yammacin jiya a jihar Tawa an yi ba ta kashi tsakanin dakarun ƙasar da 'yan ƙungiyoyin masu da'awar jihadi. Dakarun da sun fantsama ne domin kwato 'yan uwansu kusan 30 da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su a jihar ta Tawa a makon da ya gabata. Abdurrahman Alkasim, wani masanin tsaro a jamhuriyar ta Nijar, ya shaida wa Cima'ila Yusufu abubuwan da yake ganin na taimakawa wajen samun yawan har-haren da ake kaiwa a kwanan nan. Abubuwan da suke faruwa yankin gaba ɗaya na Afirka ta yamma yana da alaƙa da cece-kuce na siyasa da ke da kwai tsakanin ƙasashe ko ƙungiyoyin ƙasashe a lokacin da su wannan matsalolin na tsaro kuma suke ƙara samun gindin zama. Idan aka ɗauka kamar yadda yake can baya, in aka dauki Burkina Faso, dama kariyar da take ba na tafice ita kadai da saura kasashe wanda suke bakin gaba. An ga abubuwan da suka fara a Togo a jiyan nan. Bayan naɗin sabon kumanda da ita Islamic State suka yi a yankin iyaka uku, an ga kuma irin da shi sabon wanda aka naɗan yake zaho kai hare-hare cikin wasu wurare a cikin kasashen ko Mali ko Burkina ko Niger. Menene kaga ya dace sojojin mulkin na kasashen Mali, Burkina Faso da kuma Niger ya dace su yi domin ganin sun taka birki ga ita wannan kungiya ta IS a babban Sahara? Matakan da ya kamata a ɗauka suna da dama. Tabbas magana ta soji, magana ta leƙon asiri, ta kwarmata bayanai da goyon bayan da farar hula za su badawa yana da muhimmanci, amma kuma akwai wata babban magana wadda zawa har yanzu to malamai na addini, masana aƙida sai sun taka rawa ciki. Malamai na tarihi, manya-manyan masana masu bincike na tarihi sai sun taka rawa a ciki, saboda aksari husa'o'in wanda ba na sojin ba ko na farar hula, in ba a yi hankali ba an bar su ga wasu mutane wanda ba su san abun ba. Kasashen kau na IS za su iya yakin ne su kadai, suna da isasshen kayan aiki da sojojin da za su tunkara ita wannan kungiya. A jamhuriyar Nijar, wadda ita ta yi ta fama ta kare iyakokinta, sanin cewa su wa'ancan kasashe guda biyu Mali da Burkina ba su da sojoji iyakarsu da jamhuriyar Nijar, har yanzu wannan magana ita ake fama da ita, kuma ita ke ƙara raunana yankin. Kuma magana kayan aiki, a gaskiya fi sabilillahi dukkansu suna buƙatar ƙarin kayan aiki, kenan ya kasance kuma su yanzu annan sabon bukan hudda da aka samu su ma ya kasance sun yi wani abu a ƙas wanda za a gani.
To ina aka kwana game da rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen IAS wadda aka ce an ƙaddamar hamma tana aiki a wasu lokuta. To gaskiya yanzu abin da yake da mahimmanci ga su ƙasashen tabbas niyyar da suka yi na ita rundunar ta ƙasashen ta samu kanta ta yi aiki. To tabbas sai haka kin ya tabbata kuma banda shi sauran wasu kasashe kamar su Togo da Chadi da suka shiga cikin atisayin da aka yi wata 2 da suka wuce to ya kasance kuma su masu shigo saboda in kika dauki IS ita kadai tana da kusan murabba'in kilomita 2,785,000 abin ba dan karami bane aikin babba ne. Abdurrahman Alkasim kenan wani masanin tsaro a jamhuriyar Nijar. Haka zalika za ku ji irin nasarorin da gwamnatin ta yi a cikin 'yan watanni kaɗan bayan kifar da tsohuwar gwamnati a cikin shekara ɗaya, irin nasarorin da gwamnatin ta yi akan harkokin tsaro wanda muka shirya muku a dai cikin wannan shirin. A daidai lokacin da gwamnatin mulkin sojin Nijar ɗin ke shirin cika shekara guda, za mu fara gabatar muku da jerin rahotanni da suka shafi fannoni da dama a wannan makon domin duba inda aka kwana tun bayan hamɓarar da gwamnatin mulkin demokradiyya a ranar 26 ga watan Yulin 2023 a ƙasar ta yankin Sahel. A yau za mu fara duba batun tsaro ne da ke zama tubalin hujjoji da sojojin suka yi amfani da shi wajen kawar da gwamnatin Muhammad Bazoum bayan da suka zarge ta da rashin tsina na komai wajen tabbatar da tsaro da yaƙi da 'yan ta'adda. To ko ina aka kwana game da batun tsaro a Nijar ɗin tun bayan ɗarewar sojojin kan madafun iko? Wakilinmu na mai Gazali Abdu Tasawa ya duba mana wannan batu ga kuma rahotonsa. Tabarbarewar harkokin tsaro a sakamakon hare-haren 'yan ta'adda na a sahun gaban dalilan da sojojin ƙasar ta Nijar suka bayyana a matsayin hujjarsu ta kifar da gwamnatin ta shugaba Muhammad Bazoum yau shekara ɗaya. Kuma tun daga wancan lokaci hukumomin tsaron ƙasar ta Nijar sun sha kirarin ɗaukar matakan ƙara yawan jami'an tsaro da samar musu da kayan aiki a yankunan da ke fama da matsalolin tsaro musamman jihar Talabiri. Sai dai da yake tsokaci kan wannan batu, Malam Ahmadu Haruna Maiga shugaban ƙungiyar fafutukar kare haƙƙin al'ummar jihar Talabiri ya ce ko da shike cewa sojojin sun iya nasu kokari amma dai har yanzu kam da akwai sauran zomo a kaba. Yan ta'adda karhin su ya rage amma masala har yanzu dai yana nan. Kowane sahiya yana karuwa fisbillah, an kashe mutane da yawa, an kashe sojoji da yawa, civil da yawa, an ta da bisa kuma har yanzu mutane da yawa ana mena sai su bari garuruwan su. Yanzu mutane sun ce za su tashi da kansu su nemo makamai su ma su kama. In an sa wannan karhi biyu tare ga soji ga mutanen gari, in Allah yarda za samu sauci. Sai dai wasu masana harkokin tsaro a ƙasar ta Nijar na ganin an samu gagarumin ci gaba a fannin tsaro. Malam Abbasu Abdulmumuni mai sharhi kan harkokin tsaro a jamhuriyar Nijar na daga cikin masu irin wannan ra'ayi. An diba 90 saman 100 kwantan bauna ne ake. In kun kaga kuma shi makiyin yana kwantan bauna kenan kai kusancin karhin shi. In an ka ce kamar wanga ikon na yanzu babu wani takunkumi, akwai duka abokanmu da ya kamata mu hulɗa da su na arziki suna nan, kamar sakamakon da za mu samu zai fi muhimmanci ga sakamakon da muka samu. To amma Malam Musa Mumuni mai baiwa shugaba Bazoum shawara a fannin harkokin tsaro a lokacin mulkinsa ya ce Nijar ta fuskanci kuma baya sosai a fannin tsaro idan aka tamta da yadda lamari ya kasance a tsawon mulkin shugaba Bazoum. Saboda in ka ɗauki tun rana 26 ga watan Yuni na shekara ta 2023 mun rasa jami'an tsaro sama ga 780 a hilin daga. To ga lokacin mulkin President Bazoum cikin shekara 2 da wata 4 abinda muka rasa jami'an tsaro 57. Banda haka garuruwa da an ka koro ba su da iyaka. Sai dai babu wata majiya mai zaman kanta da ta tabbatar da hancin waɗannan alƙaluma da wannan mashawarcin hambararren shugaban ƙasa ya bayar.